Assalamu alaikum. Mun dawo na biyu kenan. Wannan zai zamto na biyu ne akan abin da ya shafi shi dai Trust Wallet ɗin. Muna so mu fahimci wasu ɓangarori a cikin Trust Wallet. Bidiyon mu na farko dukka yana ƙarƙashin wannan home ne. To yanzu za mu tsallaka mu dawo nan na biyun nan, trending kenan. To za mu danna wajen. To yanzu in mun danna za ku ga gashi ya kawo mana trending token. Gashi nan ya kawo mana wasu trending tokens. Ko nace coins. Gasu nan ya kawo mana. Nan ya kawo mana token ne da bolin nasu, sunayensu da kuma bolin nasu. Nan kuma price nasu, yadda price nasu yake canjuwa. In za ku gani gashi nan wannan 0.05 ne, wannan kuma $9. Tron coin wannan. Wannan kuma kun gani, wannan ina ga jiya ma aka yi listing nashi a su me sunan shi? Su Bitget. Ita dai na sani ban san sauran ba. Wannan kenan. Amma kuma ya tashi gaskiya. Wannan kenan. Ɓangaren nan kenan. To ɓangaren trending in za ka iya ka zo nan sama, ka zaɓi wane chain kake so ya nuna maka trending waɗanda a yanzu haka suke tashi ake cin kasuwansu. Wane chain kake so? To sai ka zaɓa. Kun gani? Mu ce Solana misali. Kun gani ya nuna mana ga token ɗin da suke tashi a Solana yanzu haka kenan. Wannan kenan. To za mu iya mu ce ba 24 hours muke so wanda suke tashi a 24 hours ba, a'a, na wani lokaci na kamar awa ɗaya muke so. To kun gani wanda a yanzu a awa ɗaya abin da yake faruwa da su a awa ɗaya kenan. Gashi nan minus ne ma wasun. Ko nace kusan duka ma minus ne ma. Sai dai wasu sun ɗan miƙe da sauransu. Wannan dai su ne waɗanda yake nufi da trending. Wannan kenan. Sai ɓangaren swapping daman a can ya nuna mana duk da ba mu shiga ba. To a nan in mun shiga nan wajen da nan sai muyi bayani. Nan dai mun gani ai sun nuna from ne, nan kuma to. Ma'ana ina da Uniswap a nan, token Uniswap a nan. Ina da guda 10 misali. To ina so ya dawo Ethereum tunda akan blockchain na Ethereum daman yake. To ina so ya dawo Ethereum. Sai na zo na saita su kamar haka. In na saita su kamar haka, sai na sa adadin. In na sa adadin shi kenan sai na zo na danna wajen continue nan. Shi ne zai yi swapping ɗin. Wannan kenan. Babu komai a cikin wallet ɗin da na nuna mana. Amma a hakan ma za a gane in sha Allah. In kuma a Ethereum yake kuɗin amma kuma kana so ka mai da shi Uniswap, sai ka danna tsakiyar nan. Sai ka danna tsakiyar nan. In ka danna tsakiyar nan, na ƙasan zai koma sama. A ko da yaushe dai na saman ya zamto shi ne mai kuɗin. Ana so a siye na ƙasan ne. Ana so ya dawo na ƙasan ne. Kuɗin ya koma na ƙasa. Wannan kenan. Shi ne ma'anar swapping ɗin. Kun gani yanzu na ƙasan ya koma sama. Zai zamto kenan kuɗin yana na saman ne. Ana so a dawo da wani kuɗin zuwa na nan kenan. Shi yasa suka nuna muku nan kamar buy kenan misali. Ko da yake wannan buy kar na fara maganansa tunda akwai bayani dai an yi iya taƙaitacce. Shi wannan abin da yake nufi, mafi yawanci yanzu idan zan yi swapping, zai zamto token ɗin yana kan tashi ko yana kan sauka. Zai sauka da percentage kaza, zai sauka da ko zai hau da percentage kaza cikin ɗaya biyu dai. To idan ya kai percentage biyu ya ragu ko kuma ya ƙaru a siya mun da swapping ɗin ya yi ko kar ya yi. Misali, ce Ethereum na dala 10 ne nake so ya dawo Uniswap. Ko kuma muyi magana da Uniswap ɗin tunda shi ne ƙarami.
haka Ethereum ina da na dala 20. To sai nake son na siya Uniswap na dala 10. To sai Uniswap ɗin sai ya haura a yadda da suka bani a ce na dala 10 a ce misali za su bani guda 100 ne. To lokaci ɗaya kawai ina kafin na yi continue ya gama kawai sai ya tashi. To ni kuma nan na sa 2% ne kuma sai ya haura ya kai abin da ya ƙaru ya kai 5%. To ba za su siyar min ba sai dai su ce in ƙara editing na abin da na yi wannan. Sai dai su ƙara dawo da ni baya. To amma misali idan na shiga wajen na zo na sa percentage ɗin da ya kamata kuma bai ƙaru ba to shi kenan ga wajen seta percentage ɗin gani? Ga shi nan a ƙasa. Ga su nan a ƙasa. Ko za ka iya danna nan? Kun ga yana ƙaruwa ba? Yana ƙaruwa nan kuma ka rage. Ko za ka iya ka taɓa wajen percentage ɗin? Duk za ka iya. In kuma Solana ne za ka iya ka taɓa nan wajen. Shi kuma kawai zai mai da maka shi ne kawai zai ma aiki shi da kansa kawai. In Solana ne zai saita ma kawai kai dai buƙatan ka rabu da kaya. To wannan kenan. Wannan kenan a taƙaice in sha Allah. To amma kafin nan akwai wasu ƙarin abin da ba sai mun ƙara bidiyo a kai ba. Su waɗannan ko da yake wannan ba kowa ya fi damuwa da su ba. In sha Allah mutum in ya fahimce su sosai tukuna kuma ya aminta da crypto in sha Allahu zai yi. Sai dai na ƙarshen nan ne kawai. Wannan wajen discovering na home trending wannan swap wannan wannan shi wajen discover ɗin. To wajen discover ɗin amfaninsa shine a duk sanda aka baka link amma fa kar ka yi amfani da asalin wallet naka wanda kuɗi yake ciki da yawa. Wani wallet dai wanda ka bar shi kawai don iya drop da sauransu. Aka ce ka je ka yi connecting da Trust Wallet ko da wani wallet haka decentralized wallet. To sai ka zo wajen discover ɗin nan. In ka zo nan saman nan wajen sai ka sa link ɗin. In ka sa link ɗin sai ka shiga shi kenan. Nan yana kaman dApp nasu ne kaman browser su ne na shi wallet ɗin. Kusan kowane wallet yana da shi kai tsaye kenan. Kusan kowane wallet yana da irin wannan. To wannan kenan. Wannan shine in sha Allah. In kuma kana so ka wani abu da shi ma ya kamata in kuma kana so ka san DEX kamar in za ka yi swapping kana so ka zaɓo DEX da ko ya fi sauƙi ka san akwai wani DEX to sai ka zo nan wajen. Ko kuma dai kana so ka siya wani token a cikin DEX ɗin ne kake so ka siya ba wai ta can wajen swap ɗin bane da muka nuna. Kana so ka zo ka zaɓa ne wanda already an gaya ma sunan shi gashi specific ga DEX ɗin da yake kai. To sai ka zo ka zaɓe shi a nan. Kun gani har su PanSwap namu na Solana akwai shi. Ga su nan na Solana ga su nan waɗanda suke nan. Wannan dai ga su nan dai su ne dai. Ku kula da saman nan. Ku kula da saman nan za ku ga yana canjuwa. Idan na wannan za ku ga duk sanda muka ja haka za ku ga shi ma ya jawo. To zai zamto yana ƙarƙashinsa ne. Yanzu waɗannan a ƙarƙashin Solana suke. Idan mun yi haka mun yi baya. Yanzu wannan a ƙarƙashin BSC suke. Binance wannan blockchain. Yanzu waɗannan a ƙarƙashinsa suke. Waɗannan kenan misali na Solana ga su nan Jupiter da yake ban taɓa amfani da shi ba. Yauwa yanzu zai buɗe mun. In ya buɗe kuma zai ce in yi connect na wallet ga shi nan.
zai ce in yi connecting na shi wannan wallet ɗin da yake ciki. Eh, ga shi nan ya nuna mun solar, ga shi nan ya nuna mun wannan. Har ina ce muku Solana. Kun gani ba? Yanzu yana nufin in yi connecting ɗin da tunda na taɓa shi Trust Wallet ɗin. To in nayi connecting ɗin sai na zo na yi swapping ɗin. Wannan shi ne ga wajen swapping ɗin da abin da zan zaɓa in sha Allah da sauran wasu ababe. Idan kuma na gama zan iya zuwa na zo na danna wajen. Idan na danna wajen, na yi wannan nashi, na danna kan Solana. Wannan dai shi ne kar na tsawaita bidiyon in sha Allah. Allah ya sa mu dace. Kar a manta dai a yi subscribing na channel ɗin domin ƙarfafan mu a kuma turawa wasu 'yan uwa domin su amfana in sha Allah. Ga shi nan dai Solana sai wuta yake ƙara yi yanzu haka. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu dama, mu ma a dama da mu kuma ba mu ikon fahimta. Masha Allah.